Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan sabuwar tasha tamu mai suna Target 24 TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. A yau za mu kawo muku shahararren hirar da muka samu daga Malam Aminu Saira, mai shirye shirin labari na Malam Aminu Saira, wato ƙanin Naziri M. Ahmad wanda aka fi sani da Sarkin Waka. A yau ne muka samu sanarwar Malam Aminu Saira inda ya rubutu akan shafin shi na Instagram wato IG, inda yake sanar da mutane masoya fina-finan shi cewa yana daidai kan hanyar da zai dawo muku sabon shirin nan naku mai farin jini wato labari na. Kuma yana ƙara sanar da ku cewa abin da yasa aka cire Nafisa Abdullahi wato Sumayya daga cikin shirin labari na dalili ne na wani abu da ya haɗa su tsakaninsu ne, ya ce tsakaninsu ne ba abin da ya shafe mu ba ne. Yana magana ne akan cewar ita Sumayya wato Nafisa Abdullahi ta nemi ƙarin kuɗi da ya ƙara mata kuɗi akan shirye-shiryensu, shi kuma ya ga duka ribar da ake samu ma bata kai ta kawo ba bare kuma har ta nemi ƙari. Shi ne dalilin da yasa ya ce ba zai yiwu ba kuma ba zai iya ba. Ita ko Nafisa Abdullahi wato Sumayya ta ce ba za ta iya ba dai ta gaya musu za ta bar fim din ba, sai ta tafi can kasar Dubai tallan Coca-Cola da ta tafi ba ta dawo ba, shine ta so ta lalata musu shirin su gaba daya. Kuma ta nan ne Malam Aminu Saira yake cewa Nafisa Abdullahi tarkonki bai kama ruwa ba, domin shirin da kika nake bata min fim dina sai farin jini ma da ya ƙara janyo mishi, ya ƙara ce mata ki san irin abin da zaki wa ni ba karamin darakta bane ba, inji Malam Aminu Saira. Muna nan muna ƙara bibiyan shirye-shiryen su da kuma samun irin abubuwan da yake faruwa. Ku dai jama'a kawai ku samu ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Muna nan muna tuntuɓar Nafisa Abdullahi wato Sumayya domin mu ji ta bakinta yadda abubuwan suka kankama.